ko me yasa muke shan magani na malaria amma mu gaza samun sauƙi wani lokaci? Lokacin da mutum bai da lafiya zai je wurin likita domin ya samu magani. Idan ya anso maganin zai dawo gida ya sha, sai dai kash bayan kwana biyu ya ji maganin bai mai aiki ba. Zai iya kasancewa budurwa ce za ta kira saurayinta ta ce mai ba ta da lafiya, zai mata hidima irin lemu da sauran abubuwa domin ya kawo mata. Bayan ta gama shan maganin nan za ta ɗauki wannan abin ta sha, amma kash ba ta san wannan abin shi zai hana maganin da ta sha ya mata aiki ba. Ko kuma cikin gidanku a ce a haɗa ma madara da maltina domin ka sha ya ƙara ma jini, baka san wannan abin da ka sha ba shi ma yana iya hana wannan maganin da ka sha aiki. Ko me yasa muke shan magani na malaria amma mu gaza samun sauƙi wani lokaci? Ɗaya daga cikin dalilan shi wannan maganin na ACT ko Arthemeter ba a so a rinƙa haɗa shi da lemu ko madara da maltina ko wani abu makamancin haka. An fi so lokacin da aka sha shi a bada lokaci mai tsawo kamin a sha wani lemu ko wani abu. Ko kuma waɗanda suka baka maganin daga asibiti za a iya haɗa maka da vitamin C ko multivitamin, su ma ba a so ka haɗa su lokacin da kake shan ACT, sai bayan ka gama shan shi na kwana 3 sannan ka ɗauko wannan maganin jinin ko vitamin C ka ci gaba da sha. Mu rinƙa kiyaye abincin da muke ci lokacin da muke shan magani. Domin ƙarin bayani ko ba da shawara ko mana gyara akan abin da muke gabatarwa ku bi mu a waɗannan lambobin da kuke gani. Ku kasance tare da ni Ahmed Shehu Asa.